La blood. Kula uba, kowa ya karo da mu zai fadi. Ana da sai da yan bai karan da mu daidai ba. Da ka samu uban mai ningi. I want problems always. Ida smoke Igbo. Emigi, ya za a yi? Ya aiki cikin miyan nan? Allah yana son bashin da riba Allah ya waye mana gari. Ya mai gida da Allah ya kama ku gaskiya Allah ya yarda bashi. Allah ya Allah ya wallahi kin gaba da bashi ban ya ba da bashi. Kula uba, kowa ya karo da mu zai fadi. Ana da sai da yan bai karan da mu daidai ba. Da ka samu uban mai ningi. Ballera da Allah ne. Allah! Allah! Oh my Iskancin banza ne rina wa mutane ko duk mu haje iskancin mun kama sana'a mu za zuwa iskanci cikin gida na ka zo ka samu karkashin sana'a da ka ce ni za ka yi marenin wayo to iskancin ajewa fa muka yi ma kama sana'a ba ma iya ba